To fa, shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya ɗauki wani mataki wato na kare kanshi daga barazanar da sauran shugabanni suke fuskanta a duniya. A shekarun baya dai da suka gabata an taɓa jin cewa ƙasar Rasha ta sanya wani mataki da ake kira death hand, wato wannan mataki shi ne ta saita makaman nukiliyanta a wani tsari na idan aka kawo farmaki a ƙasar Rasha, ma'ana farmaki na makamin nukiliya, wato matakan da ƙasar Rasha ta ɗauka shi ne ba ta buƙatar sai an harba makamin nukiliya domin retaliation, ma'ana ta sanya tsarin makaman nukiliyanta a wani tsari na idan da za a yi mamaya ba tare da sanin mahukuntan ƙasar ba ko jami'an tsaron ƙasar ba, a harbo makamin nukiliya ya ƙona ƙasar, to daga baya ita ma nata nucleus ɗin za su yi activating su harba kansu wa sauran sassa na duniya daban-daban, wadda hakan zai zama retaliation kenan, kowa ya rasa, ma'ana a yi mutuwar kasko. Wato ƙasar Rasha ta yi wannan tsari ne bisa sanin su waye abokanan hamayyarta, wato maƙi fa maƙiyi ne, maƙiyi bai da kaɗan, maƙiyi ba ya raina kowane irin gaɓa ko wata dama da yake da ita a kanka. Suna sane da za a iya lissafawa a musu kwatankwacin hakan a daidai lokacin da suka sakankance suka saki jiki a mamaye su, a harba musu ire-iren waɗannan makamai, a shafe su a doron ƙasa ba tare da su sun ɗauki wani mataki na kare kansu ba. A don haka tuntuni ƙasar Rasha ta ɗauki irin wannan mataki, duk da dai wannan mataki cece-kuce da taƙaddama ake ta yi a kansa, ana ganin da gaske ne ko ba da gaske ba ne, amma dai tabbas daga baya abubuwa sun tabbatar da cewa wannan mataki da gaske ne, kuma hakan ka iya faruwa. Wanda kwatsam sai ga shi a 'yan kwanakin nan shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un, wato duba da yadda ya ga abubuwa suna faruwa a doron ƙasa, shi ma ya ɗauki nashi mataki na kare kansa, wanda dama already an riga an san waye Kim Jong-un, mutum ne ba mai wasa ba, mutum ne ma mai neman abokin fafatawa, duba da irin gagarumin shiri da ya yi a ƙasarsa. Wato Kim Jong-un dai ƙasarsa ya daɗe da mallakar makaman nukiliya da dukkan nau'ikan makamai na kare kai daga dukkan wata barazana. Hasali ma shi ne yake ta nuna wa manyan ƙasashen duniya yatsa, amma fa an kasa lankwasawa. Abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan, wani salo da ƙasar Amurka ta ɗauka na mulkin kama karya da yake ƙoƙarin dawowa a duniya, wato ma'ana mai ƙarfi kawai shi ne zai mulki kowa, ko kuma idan mutum ya fi ka ƙarfi ma sai ya ce gidanka nashi ne, dukiyarka nashi ne, komai nashi ne, ba yadda ka iya. Kamar yadda aka ga ƙasar Amurka ba zato ba tsammani ta dira ƙasar Venezuela, ta danƙi shugaban ƙasa guda fa, ta tafi da shi ƙasarta, tana can an sa shi a kurkuku wai ana mai shari'a. Sannan an ayyana wannan man ƙasar Venezuela a matsayin man ƙasar Amurka, yanzu ita take iko da shi, babbar magana. Wannan abu yana cike da ban mamaki da ban al'ajabi, wanda ake ganin a dai modern civilization irin wannan dama haka za ta iya faruwa. A ce yau ga ƙasar ku ce, man fetur ɗinku ne, kuna da shugaban ƙasa, wata ƙasa kawai ta zo ta kama shugaban ƙasarku ta tafi da shi, kuma ta ayyana man fetur ɗin ƙasarku a matsayin nata. Wannan abu dai ya ba mutanen duniya mamaki, wanda ƙasar Amurka wannan yunƙuri nata bai tsaya a nan ba. Bayan ta jaraba a ƙasar Venezuela ta ji daɗi, abin ya faranta mata rai, tana ganin cewa ma abin da ta yi ai ta tsorata shugabannin duniya, yanzu ne ma za ta ci gaba da mulkin kama karya. Tana ci gaba da jaraba hakan a sauran ƙasashe, wanda kwatsam sai ga shi ta wayoyo kan ƙasar Iran. Wato duba da irin abin da ya faru a ƙasar Venezuela, ƙasar Yahudu dama kun san already akwai takun saƙa da kuma abubuwa da take so ta cimma a gabas tsakiya, sai ta ga to ai dama ta samu, yanzu tun daga ƙasar Amurka ta je ta yi haka a Venezuela, bari ta ingiza ta janyo ta gabas tsakiya, ta yi mata aikin da ba za ta iya yi da kanta ba, wanda ko haka ne ya faru, aka karkato da jiragen yaƙi gabas tsakiya. Daga barazana aka yi mamaya babu zato babu tsammani, daga ana tattaunawa fa ana zaune lafiya babu wani yaƙi a gabas tsakiya, kawai aka zo aka fara tuhumar ƙasar Iran da jerin abubuwa guda uku, wai tana dab da ƙirƙirar makamin nukiliya a cikin 'yan satattaki, saboda haka a san duk mai yiwuwa wurin dakatar da ita. Sannan ake ta maganar cewa hypersonic da ballistic missile ɗin da take ƙirƙira, wai tana ƙirƙira ne ba wai iya kare kanta ba, a'a tana yunƙuri ne ta ƙera makaman da za su iya kaiwa ƙasar Amurka da dai sauran ƙasashen Turawa ta murƙushe su. Sannan ci gaba da taimakon mayaƙanta da take yi a jerin wasu ƙasashe guda uku, duka dai ana so rana ɗaya sai an dakatar da su. Wannan jama'a ya kamata su fahimci wannan gaɓar, a da babu yaƙin nan
kawai ƙirƙiran waɗannan dalilan aka yi guda uku aka samu dalilan afka ma ƙasar Iran, wanda shi ne maƙasudin zuwa a kawo sojoji gabas ta tsakiya, a yi barazana, barazanar ba ta yiwu ba aka fara batun a tattauna, wanda ana tsaka da wannan tattaunawa babu zato babu tsammani kawai sai da aka ga ƙasar Amurka ta yi mamaya ta kashe Ayatollah Ali Khamenei da wasu manya-manyan muƙarrabai a ƙasar Iran, wanda wannan lamari shi kanshi ya matuƙar girgiza duniya ya ba da mamaki. Ta yaya za a ce ana tuhumar mutane kuma ana kan teburin sulhu ana tattaunawa a yi mamaya a kashe shugaba da jagorori, wanda wannan babban lamari ne, wanda wannan shi ne lamarin da ya janyo escalating ɗin abubuwa aka fara wannan ƙazamin yaƙi da ya jefa duniya cikin halin ƙaƙanikai yake ma kan jefa ta, wanda kuma shi ne maƙasudi da dalilin ɗaya daga cikin manyan dalilan da ka iya karya ƙasar Amurka har abadan abada. Na yi muku bidiyoyi da dama, na muku bayanai game da halin da ƙasar Amurka ta tsinta kanta a ciki tun daga lokacin da ta tafka wannan babban kuskure, har yanzu dai abubuwa sun kasa daidaita kuma tana shirin rugujewa gabaki ɗaya. To irin wannan tsari da ƙasar Amurka ta ɗauka yana ɗaya daga cikin tsarin dalilin da ya sa Kim Jong-un ya ce to zama fa bai ganni ba. A cikin jerin maƙiyan ƙasar Amurka a faɗin duniya ina ganin wanda dai za ta iya murƙushewa da irin wannan salon ina ganin kamar yanzu shi ne next target. Saboda sauran dai an riga an cin musu, wato waɗanda ake ganin dai za a iya afka ma ƙasashensu kamar Venezuela, kamar Iran, kamar Cuba da take kan layi, sai dai ita Iran already fa ba a riga an yi nasara ba tunda dai bayan an yi wannan kuskure ga inda ta maƙalar da ƙasar Amurka, har yanzu ƙasar Amurka tana ɗanɗana kuɗarta a wannan yaƙi da ta rasa ya ma za ta yi ta tsira daga cikinsa. Wato Kim Jong-un sai ya fara tunanin da haɗin gwiwar irin maƙotan shi South Korea da dai sauran maƙiya a yankin Asiya waɗanda suke haɗa kai da ƙasar Amurka irin su Japan da sauransu, su ma fa wani lokaci ƙila idan waɗannan yaƙe-yaƙe ya lafa za a iya tunanin shi ma a yi masa kifa ɗaya ƙwala irin haka a yi taking over ɗin ƙasarsa, wanda kawai Kim Jong-un ya yanke shawara to shi ma ya yi irin tsarin ƙasar Rasha, wanda shi nashi ma ya fi na ƙasar Rasha hatsari. Ma'ana shi yanzu already a karan kanshi ya saka wannan doka, wanda aka ce yanzu doka ce ma ta ƙasar North Korea. Ma'ana yanzu Kim Jong-un, kashe Kim Jong-un kamar ƙona duniya ne. Yanzu ka kuskura kawai ka je ka kai wa Kim Jong-un hari ka kashe shi, ka janyo yaƙin da duniya za ta ƙone gabaki ɗaya. Ya riga shi ma ya tsara wani salo wanda yanzu da zarar ka yi mamaya ka yi assassinating ɗin shi, to shi ne shi kuma nukiliyar ƙasarsa za su yi activating su tafi ƙasashen da yake ganin zai shafe su a doron duniya, wato yaƙin makamin nukiliya ya ɓarke kenan. Ma'ana yanzu Kim Jong-un ko ka ƙi ko ka so sai dai ka bar sa ya ci gaba da rayuwa ba yadda ka iya, domin yanzu kashe Kim Jong-un kamar ka ƙona duniya baki ɗaya ne. Ma'ana ilahirin makaman nukiliyar ƙasarsa yanzu shi ma an yi activating ɗinsa an tsara su a wani system wanda ake cewa yanzu suna tafiya daidai da rayuwarsa. Kana harba makami ka kashe Kim Jong-un za ka ga makaman nukiliya sun fara fita daga cikin ƙasarsa sun nufi ƙasashen da dama already su ne yake tanadar waɗannan makamai irin su kamar a kansu, kamar ana hasashen irin maƙotansa da irin su ƙasar Amurka da irin su Japan da irin su ƙasar Yahudu da dai sauran ƙasashe da dama da wanda yake ganin dama dai su ne abokanan hamayya kuma za su iya bin kowace irin hanya gurin ganin sun hallaka shi a faɗin duniya. Saboda haka yanzu Kim Jong-un dai ana hasashen cewa ya tsira da rayuwarsa. Wannan mataki da ya ɗauka shi ne mataki ɗaya tilo da yake ganin cewa zai iya ɗauka dukkan wata barazana da ake masa a faɗin duniya ta zo ƙarshe, kuma shi ma hankalinsa zai fi kwanciya, domin tun lokacin da ya ga irin abin da ƙasar Amurka take ma shugabanni ya fara hangen wannan lamari fa ka iya zuwa kanshi. Ana hasashen ma bayan waɗannan ƙasashe shi ne next target, wanda yanzu dai ina ganin Kim Jong-un ya shirya wannan martani, wanda wannan martani ya matuƙar girgiza duniya ya ba wa al'ummar duniya mamaki. Ina ganin dai fafau Kim Jong-un ya tsira kenan. Jama'a wannan shi ne fa matakin da ake shirin mai da duniya, wato idan kana so ka yi surviving ba wai kasancewarka mutumin kirki ko ba ka ƙera wani makami ba ne, a'a sai ka zama gagara-badau ɗin da duniya fa kowa tsoronka yake ji, shi ne kaɗai za ka iya zama lafiya. Amma batun a ce wai ƙasarka ba ka da makamin da za ka kare kanka ko kana ma ƙasar Amurka da Yahudu biyayya, a'a ba za ka tsira ba. Ko da kana musu biyayya sai sun rinƙa jero maka wasu buƙatu wanda sai sun kai ka bango. Daga cewa ka sanya siyasa kala kaza,
cewa kai amfani da dala, cewa kai amfani da kaza, haka za su yi ta tatsar suna musguna ma rayuwarka saboda sun san babu abin da za ka iya yi, ba za ka iya kare kanka ba. Wannan shi ne kuskure mafi girma da ƙasashen Larabawa suka yi a faɗin duniya, suka cutar da addinin Musulunci da musulmai suka cutar da kansu. Na rantse muku da Allah babu wata biyayya da za ka yi wa ƙasashen Turawa a faɗin duniya ka tsira da rayuwarka, babu ita. Yanzu haka ina gaya muku fa da ran shugabannin ƙasashen Larabawa suke amfani suke morar ƙasashensu. Yanzu kuna ji kuna kallo, ku duba abin da ƙasar Yahudu take yi a Gabas ta Tsakiya. Idan ana nuna maka bidiyoyi ko ana nuna maka abubuwan da take ma musulmai, na rantse da Allah sai ka ji zuciyarka kamar za ta yi bindiga, musamman a Gaza. To kuma abin da ya sa ƙasashen Larabawa babu matakin da za su iya ɗauka shi ne ba su da wani makami na kare kansu. Sannan bayan ba su da makami na kare kansu, wai hatta mulkinsu da suke taƙama da shi na sarauta da suke a ƙasashensu, sharaɗin a basu su yi wannan mulki shi ne sharaɗin yi ma ƙasar Amurka biyayya da kuma a yadda a rinƙa sai da man fetur ɗin ƙasarsu da kuɗin dala. Jama'a ku duba irin wannan tsari ba. Wato sun miƙa rayuwarsu da arzikinsu da komai ga ƙasar Amurka saboda kawai a ƙyale su su zauna zaman lafiya, kuma a ƙyale su ci gaba da mulki su da zuriyarsu. Shi ne fa kawai ba. Amma wai ƙarfi da izza irin ta addinin Musulunci, yau a ce akwai wata ƙasa ta addinin Musulunci da take da ƙarfin makaman da idan aka ce za a musguna musulman duniya za ta ɗaga yatsa ta daki tebur ta ce ba zai yiwu ba, to ba fa mu da shi a yanzu. Saboda me? Saboda wai jagororin ƙasashen Larabawa su akan su yi mulki kar a musu tawaye, kar a musu juyin mulki irin yadda aka ma Saddam Hussein, irin yadda aka ma Gaddafi, irin yadda aka yi a Syria. Shi ne kawai suka zo suka yi saranda, suka miƙa arzikin ƙasar, suka miƙa komai nasu zuwa ga Amurka. Har shi ne aka ba ƙasar Amurka dama ta kafa base a cikin ƙasashen Larabawa, wai don ta rinƙa ba wa rayuwarsu kariya da mulkinsu kariya. Jama'a wannan wani irin ƙasƙanci ne? To wannan fa shi ne irin tsarin da manya-manyan ƙasashen duniya suka miƙa kansu wa daular Musulunci, wa ƙasar Yahudu da kuma ƙasashen Amurka. Ita ko ku duba ƙasa irin ta North Korea, ƙaramar ƙasa ce, gaba ɗaya mutanen ƙasar ba su wuce mutum miliyan 25 da sauransu ba. Amma ku duba yanzu a faɗin duniya sai dai a zo a yi magana ta tattaunawa a ji ya za a yi a samu wata maslaha a kan wani abu, amma ba a raina musu hankali ko a ce za a kai musu farmaki ba. Ba wanda ya isa ya ɗaga musu yatsa. Wannan shi ne kawai hanya ɗaya tilo da kake da ita a faɗin duniya da ka isa ka tsira. Amma in dai ba ita gare ka ba, na rantse da Allah ba a yadda za ka tsira daga sharrin mutanen nan. Ƙasashen musulmi da zance na gaskiya sun tafka manya-manyan kurakurai, wanda yanzu dama ce suka samu na waɗannan yaƙe-yaƙe da ake su kori base ɗin ƙasashen Amurka a Gabas ta Tsakiya, su ma su zo su gina military alliance ko su gina military a ƙasashensu da za su taimaki kansu da kansu. Amma idan ba haka ba, ai ba ma su fara ganin komai ba, sai ƙasar Yahudu ta ci gaba da samun ƙwaƙƙwaran iko da 'yancin da take nema na ci gaba da ragargazarsu, sannan za su gane sun yi kuskure, sun yi da na sani, wanda abin da yake faruwa shi ne dama ƙasar Amurka ita take saida musu makamai su kare kansu. In ko da ƙasar Yahudu za su yi faɗa, kun san cewa ƙasar Amurka taimakon Yahudu ma za ta kuma ta hana musu makaman da za su kare kansu. Haka zalika shi ne halin da suka tsinci kansu a ciki. Jama'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya farfaɗo da wannan ƙasashe ya ganar da su gaskiya. Jama'a kun dai ji tsari da manufa irin ta Kim Jong-un, wanda wannan abin a jinjina masa ne. Wato wannan shi ne mataki ɗaya tilo da ake bi wurin zama lafiya da ƙasar Amurka da sauran ƙasashe ire-irenta waɗanda suke kama karya da yunƙurin sanya dokokinsu ta ƙarfi da yaji a cikin ƙasarka. To wannan dai shi ne tsarin da Kim Jong-un ya ɗauka bayan ya ga abin da ya faru da ƙasar Iran da kuma ƙasar Venezuela. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.